Allahu mutum na dori hakan ta zo ni ma zan ta faɗa musu kimarka har sai sun kore ni. Ba a yi ba ba za a yi ba irin shaninka daban ne, kowa ka ja masa to ka shelanta na aro ne, yana da limit kuma za a maimaita shi gaba ne, dan ba wani dogon zance buɗaɗɗen lamari ne. Babu mai manaja a cikin haka ko ya canza ruwaya, ya matani isra'inka Allah almuhudi ne. Ga darar kowace rai in ta zo ta faɗe ka, mutuncin alƙalami ya yi rubutu a cikinka, darajar